an cuce ka, an damfare ka, kuma aka ce ka je ka yi duk abin da za ka yi. An ci maka kuɗi, ko an ci maka gonan gado, ko kuma dai an yi maka wani zalunci. Aka ce maka je ka yi duk abin da za ka yi. Jama'a zan ba da sirrin nan ne saboda 'yan damfara macuta wanda suke cutan ku, kuɗaɗen ku su cuce ku wannan. Kai, duk wanda ya cuce ka kar ka bari. Rashin tsoron Allah shi yake sa a yi cuta. Saboda haka ga abin da za ka yi, mutum ya cuce ka, ya ce maka ka je ka yi duk abin da za ka yi, kuma ya manta cewa kana da Allah. Wasu suka ce wai to ku yi haƙuri in an cuce ku, ku bari da Allah. Wannan ɗin ma bari da Allah ne. Wannan abin da za ka yi ɗin shi ma bari da Allah ne. Kawai mutumin zai ci kutumar ubansa la'ada waje ne. Ko ka ga bayan shi ya zama kaman bayan ƙwaryan nan, ko kuma ta ciki ya samu cuta mai irin bayan ƙwaryan nan, ko kuma ma abin da ya fi haka. To, ba komai ba ne, wasu sun ɗauki wannan abin kuma kamar ba komai ba. To, komai ne, ya fi kowane jifa jehuwa. Abin da za ka yi na faɗa. Ka yi alwala, ka tsaya tsayuwan dare, duk inda 12 ta raba, har gari ya waye. A cikin tsakanin nan za ka yi. Wuridin da za ka yi shi ne, Allah ya isa 1111. Idan za ka yi wannan abun, ka tabbatar ba an cuce ka ɗin, don idan ba cutanka aka yi ba kai abin zai dawo kanka. Ka tabbatar an cuce ka da hakkinka kake yi. Sa'an nan sai mu koma gargajiya. Ka ga yadda wannan ya yankwane? Wannan abin tumfafiya ne. Ka ga yadda ya yankwane? Kamar yadda na faɗa muku, za ku rubuta sunan mutumin da ya cuce ku da Arabic. Sa'an nan ku saka wuta, ko gas ne, ko kuka gas ne kake da shi, ku saka wuta, ku kara wannan abin. Sa'an nan ku dinga wannan wuridin kuna tofawa a kai. Ku yi wuridin nan kuna tofawa a kai. Bayan ka yi 1111, a wannan ɗin na mugunta ne. 1111 ɗin nan ka tura wa Allah al'amarin ka ya biya maka bukata akan wancan bawan Allah da ya cuce ka. Wannan ma wani ne daban. Allah ya isan shi za ku dinga tofawa a jikin wannan da sunansa a jiki. To in Allah so ya yadda, in Allah ya duniya dan manzo, wallahi Allah sai ya bi maka kadin ka. Wasu sai suka ce, a'a, me duwa wannan sirrin mugunta ne. To su masu cutan ba mugaye ba ne? Ku je ku yi, na ba ku sadaka saboda Allah, ku yi following, ku yi sharing. Following naku shine yake sa in ji karfi, domin gobe in ƙara zuwa ina ba ku irin wannan abubuwa. To saboda haka ni ma yau na ce a yi following, ban taɓa yi ba tun da nake. To amma ina so abin ya ci gaba ne. Ya ci gaba saboda mugaye, na tsani cuta.